tauraro ne, Allah ya yarda kowa ya shaida. Babban ɗan kasuwa Sa'idinmu yana nan, jirgi ka ɗau mutum da kayan shi dukan nan. Magana sai su da tauri kuma ganda, shanu su yi huda gadon kyawuda. Allah ya baka arziki har na mutane, ka kera sa'a jihar mu nima shaida ne. Ba mu ruwa ba mu ruwa ba mu ruwa oga, jamu mu je ka zama ja oga. Ka mana jiya ka mana yau za ka yi mana gobe, ka ban jiya ka ban yau Allah ya tsare ka. Alhaji Sa'idu almajiri na mutane, USA tauraro ne ke wakar ka. Kasuwa babban ɗan kasuwa ne, Sa'idu. Garkuwa kai ka zama garkuwa ne, Sa'idu. Mai kuɗi mai san jama'ar gida ne, Sa'idu. Kai nuwa da shan Allah ga ka kai ne, Sa'idu. Alhaji Sa'idu almajiri ne, Sa'idu. Bawan Allah mai san taimako ne, Ɗan almajiri. kun ga mutum ne na mutane, Alhaji Sa'idu. sannan kuma shi mai fara'a ne, Ɗan almajiri. kun san bai rena mutane. Alhaji Sa'idu. Allah ya mai sutura ne, Ɗan almajiri. sannan babban jigo ne. Alhaji Sa'idu. Na ga da kyawu tafiyar shi, Ɗan almajiri. inda ya je za mu raka shi, Alhaji Sa'idu. domin san ba shi da gashi. Ɗan almajiri. Da kyautar shi ake gane shi, Alhaji Sa'idu. inda ya ganka fa gashi. Ɗan almajiri. Nagartar shi ta sa na kula shi, Alhaji Sa'idu. abin da ya mun Allah biya shi. Ɗan almajiri.